wallahi ba kowa ne Allah ya mai irin wannan ni'imar ba, wanda zai aje lokacinsa haƙosa yake. Dan abokaina da muka zo da su mala, abinci ma a gurguje muka ci abinci, muna ta sauri mu zo. To sai na ji daɗi yadda mutane suka samu wannan tarbiyya ta addini. Allah ka tausaya mana, ka karɓi ayyukanmu. Babu lokaci da zan yi nasiha, amma abin da nake so in tuna mana shine wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiga gonar wani mutumin Madina, suna aiki don ya sa albarka ya wuce. Wannan ita ce ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga gonar sai ya ga wani raƙumi yana kuka da hawayensa, ya ɗora hannunsa a wuyan raƙumin, hannu mafi albarka. Sai raƙumin ya gaya manzon Allah damuwarsa. Ka san wannan magana sai baban Fadima. Manzon Allah ya daga kai ya ce, ina mai raƙumin nan? Sai ga wani matashi ya taho da gudu ya ce, ni ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, yanzu raƙumin ka ya kawo min ƙararka, kana barin shi da yunwa, kana barin shi da kishin ruwa, kana ɗora mai kayan da yake wahal da shi, ba zai iya maka magana ba. Ina maka nasiha da ka ji tsoron Allah, kada Allah ya kama ka da haƙƙin raƙumin nan. Wani malami ya ce, to ba raƙumi ba, wani matarsa ma wallahi yana ɗora mata cikin wahala da ba za ta iya ɗauka ba. Wani 'ya'yansa ba sa jin daɗinsa, wani maƙotansa ba sa jin daɗinsa, wani masu aiki ƙarƙashinsa ba sa jin daɗinsa. Don girman Allah, abin da ya saura a rayuwarmu mu yi adalci, mu kyautata domin mu samu kyautata a Allah. Ina roƙa mana Ubangiji ya yafe mana. Mu yi salati ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله kai mana gafara mu da iyayenmu, ka yafe wa malamanmu. Malam da yake karatu, ubangiji Allah ka ƙara taimakonsa. Shugaban malamai na ƙasa da yake ta ƙoƙarin ɗora mu akan waɗannan ayyuka, Allah ka taimake shi. Abinda ba zai iya ba, Allah ka iya masa. Marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, aikin da yayi na alheri, ubangiji ka tausaya, ka karɓi aikin na ya Allah. Kai masa gafara. Mu ma Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Allah ka raba mu da bakin cikin haihuwa. Allah kai mai ƴaƴanmu albarka, kai wa matanmu albarka. Ya ubangiji, ƙasar mu tana cikin buƙatar taimako, Allah ka taimake mu. Shugabanninmu Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka ba su nasara. Allah kakka bari wani ya zalunce mu. Ya ubangiji, ka ba mu ikon yin da'a bisa daidai da abin da shari'a ta yarda da shi. Allah ka hana mu jin kunyaren tashin alƙiyama. Idan ka karɓi rayuwarmu, Allah kada ka danka iyalanmu hannun maƙiyanmu. Ya ubangiji, kai mana kyakkyawan mutuwa. Ya ubangiji, ka samu gama rayuwa da mutunci. Ubangiji, ka rufa mana asiri ranar tonan asiri, ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.